الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya mahaliccin kowa da komai wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta juma'a, ranar da ya wajabta mana yin sallah ta musamman da ba a yin irinta a sauran ranaku, kuma ya wajabta mana sauraron hudubar imam da kuma jagorantar mu da zai yi ga wannan sallah da ba a yin ta sai da imam bayan sauran salloli duka ana iya yin su ba imam in ta ɗauro, amma sallar juma'a ba dama mutum ya ce zai yi ta shi kadai kuma ta zama karɓaɓɓiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana wacce ta sauran ranaku kamar yadda ramadana yake ga sauran watanni. Wa jama'ar musulmi muna ƙara godiya gare shi da wannan baiwa da kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna da suka gabata nesa da kusa. Mu'assisi na wannan ƙungiya Ismail Idris, muna addu'a Allah ya kai rahama kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa da dukkan waɗanda suka yi aiki na cigaban musulunci a ko'ina suke. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a da shi da dukkan mataimakansa a kowane mataki na aiki. Muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ya ƙara masa lafiya tare da mu baki ɗaya. Sauran mataimakan malamai gudanarwa, agaji, masu taimaka da ƙarfi da matsayi da hikima da basira da shawarwari, muna addu'a gaba ɗayanmu Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Jama'ar musulmi, kamar yadda ɗabi'ar wannan ƙungiya take, a kowane mako malamai da limamai suna mitin su nemi damuwoyi da muke fama da su a nan haka, a tattauna, a nemi mafita. Damuwoyin nan na addini ne kai tsaye ko na harkar rayuwa? Yana tafiya da rayuwa, domin addini ne na duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wannan a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke neman duniya kawai
lahira kuma ko oho. Cikinsu akwai masu neman duniya da lahira, sai Allah ya yi yabo ga waɗanda suke neman duniya da lahira ɗin. A duniya neman lahira. To saboda haka wannan ƙungiya mai albarka, yadda muka kwafo a matakin ƙungiyar na ƙasa da take mu'amala da ƙasa da ƙasa na yin wannan taro kowane mako saboda damuwa da muka yi ga al'amuran mutane na addini da na rayuwa. Alhamdulillah mun zauna tattauna abubuwa ɗin kamar kowane mako, kuma mun yi matsaya kan wa'azuzzukan da za mu yi wa kawunanmu. da mafi yawan wa'azin juma'a wa'azi ne na gyara kayanmu gaba ɗaya. Kowa zai iya jin inda ya yi daidai don ya ƙara, kowa zai iya jin inda ya yi don mu gyara. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, wannan addini na musulunci addini wanda ya sha a lokacin kafuwarsa, domin ƙur'ani ya ba mu tarihi masu yawa na al'umman da suka gabata, irin wahalhalu da suka yi fama da su, duk da cewa suna samun umarninsu ne daga Allah. Allah ne yake ce ku faɗi kaza, ku aikata kaza, ku bar kaza, amma ba su share ba. Kaga idan annabin da yake samun saƙo daga Allah ba a yadda da shi 100% ba, to ina da wani. Annabawan nan wasu kashe su aka yi, wasu an ƙaryata su, wasu an kore su. Daga cikin waɗanda aka kora daga garin haihuwarsu akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa umarnin Allah ya yi ƙaura ya koma Madina, aka karɓe shi hannu bibbiyu. Lokaci ya yi ya ce zai zo Makka ya yi umra, suka ce ba za ka zo ba, ba ma son ka da kai da mutanenka. Sahabbai suka ce a shiga kawai da ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin umarni, Allah ya ne masa wahayi, ya ce ku bari, Allah zai kawo lokacin da za mu shiga. Sai ga shi Allah ya kawo lokaci, an shiga Makka, an shiga Ka'aba. Gaskiya suna gudu, suna ɓuya, kuma dama duk wanda ya ɓuya ba manufa ne ta a cutar da shi ba, sai a rabu da shi tunda ya ji tsoro ya ɓuya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Ka'aba, ya yi sallan nafila, ya rusa gumakan Ka'aba 360. shine ake cewa fathu Makka, buɗe Makka. Jama'ar musulmi, kamar yadda wannan tarihi gajere ya nuna mana, to haka kowa da zai faɗi gaskiya sai ya yi fama da wannan. Amma da yake alkawari ne na Allah, daga baya kuma sai a zo a yadda, sai a zo a amince. Tarihin a Sheikh Ismail Idris, mafi yawanmu masu 'yan shekaru matsakaita an san yadda ya fara, an san wahalhalun da ya sha,
amma sai gashi garuruwa da yawa za a shiga mahukuntan garin su ce ba ma so ku koma, ba ma so. Tijjani ya riga ku, a wani garin an faɗa haka. Sai ga almajirai na ilimi suna cewa mu shiga malam kawai, duk abin da zai faru ya faru. Malam ya ce a'a, ku bari Allah zai kawo lokaci. Ba ku tuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ana shiga makka ba kuma ya amince, kuma ba ku tuna cewa daga baya Allah ya kawo lokacin da ya shiga ba cikin kwanciyar hankali. Ana nutsar da hankalin ɗalibai kuma suna amincewa da irin wannan har Allah ya kawo lokacin da aka shiga. Ba wata fada a ƙasar nan a iya saninmu da take da mulki, mu ce kamar fadar mai alfarma sarkin musulmi, mai martaba sarkin Kano, mai martaba shehun Borno. Ai suna cikin manya ko? Ba wata fada daga cikin waɗannan fadoji face malam ya shiga, kuma sun neme shi, kuma sun masa addu'a na aikin da yake yi. Mai alfarma bal mai martaba shehun Borno Mustapha Umar El-Kanimi, marigayi Allah ji kansa, ya ce wannan fada malam ta kuce, wannan aikin da kuke yi dama nata ne, ayyuka sun mata yawa, to yanzu gashi kun karɓe ta kuna ta yi, to Allah ya muku albarka, ku ci gaba. Ya kawo kuɗin mai, ya ce ku zuba a motoci ku shiga ko'ina. Malam ya je ya hau dutsen Gwaza, ya kai kiran Allah a lokacin da ba wani daga cikin malamai na musulunci tun zamanin Sardauna haka suka faɗa a garin. A wani malami da ya je ya ce zai tuna musu musulunci, amma ga arna sun taho daga Jamus da sauran ƙasa na duniya sun hau dutsen Goza, sun je suna mai da mutanen garin Kiristoci. Mu ko muna kusa da su, wani ilimin karatun ne babu a Maiduguri, tsakanin Goza da Maiduguri nisan ya kai nan da Jamus, amma daga Jamus din sun taho suna wannan mugun aiki. Saboda haka wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna kungiya ce da take son gyaran al'umma ta bangaren aqida, ta bangaren ibada, ta bangaren mu'amala, ta bangaren akhlaq da ɗabi'u masu kyau, wanda dama can akwai malamai a ƙasar, amma Allah bai nufe su da samun asbaqiya ta wannan kira ba sai da Sheikh Ismail Idris ya zo. Alhamdulillah, malam ya karantar da malamai da ɗalibai, wasu sun koya kuma suna ɗabbaƙawa. Allah ya jama'ar musulmi, alƙur'ani mai girma shine littafin Allah guda ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin kare shi
in banda alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai da yawa. A taura littafin Allah ce, injila littafin Allah ce, zabura littafin Allah ce, suhufi ibrahima wa musa da sauran alluna da Allah ya baiwa annabawa daban-daban don su shiryar da al'umma. Amma dukkansu gaba ɗaya Allah bai yi alkawarin kare su ba, Allah bai yi alkawarin tsare su ba, saboda haka duk an jagwalgwala su, an rikita su, an ɓata su. Sai alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin tsare shi. a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tabbas mu ne muka saukar da wannan ƙur'ani, kuma tabbas mu ne masu kariya gare shi. Allah ya kare alƙur'ani a zukatan bayinsa da suka haddace shi. Mun sha faɗa, in ba alƙur'ani ba, kafin ka samu mahaddacin Bible a garin nan, a jihar nan, a ƙasar nan, kafin ka samu mahaddacin za ka daɗe. Idan ma da a ce ba a jagwalgwala ta ba ma ba za ta haddatu ba da wuyar tsiya, kuma sai ka rasa wadda zai haddace duk gari guda ko jiha. Zabura haka ne, amma alƙur'ani mai girma Allah ya alƙawarin tsare shi ta hanyar ya sanya bayinsa su haddace shi. Wa mun sani ko shafin jarida ɗaya, New Nigeria ko Daily Trust ko wacece Nation, jaridar ko da harshenka aka rubuta, a ce ka haddace shafi ɗaya, ka shiga uku. A ce daga wannan harafi sai wannan, daga wannan kalma sai wannan, daga wannan sadara sai wannan, ba tsallake. Wata guda a ce ka haddato shafi ɗaya, an haddata, an sa maka aiki mai wahala da ba zai yiwu ba. Amma alkur'ani mai girma, yara suna ɗaukar hadda a ba su shafi biyar na alkur'ani. A ce ka kawo a mako, wallahi wani sai ya kawo tas. Saboda me? Saboda Allah ne ya ce za a haddace shi, Allah ne ya yi alkawarin tsare shi. Musulmi, karanta alkur'ani da amfani da shi bayan an fahimce shi shine zaman lafiya al'umma. Amma rashin karanta shi ko karanta shi a ƙi amfani da shi shine tashin hankali da bala'i. Babban bala'i shine a karanta alkur'ani a karkata fassara irin yadda ake fama yanzu a duniyar yau, wanda zai ce maka ƙur'ani yake bi, shari'ar ƙur'ani yake nema, amma ya karanta ƙur'anin ya karkata fassara, ya ɗauki makamai, ya shiga masallaci, ya shiga church, ya shiga tasha da kasuwa da ko'ina, yana kashe mutane. A ina alƙur'ani ya ce a kashe mutane?
addini irin naka. Abinda musulunci ya ce ka kira su in kana so su bi abinda kake yi, ka kira su. Mu ƙur'ani ya faɗa mana ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Kai kira ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila sabili rabbika, zuwa hanyar ubangijinka, bil hikma da hikima, wal maw'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Ko ba faɗa ba, idan aka ce da wa'azi mai kyau to ka san kenan akwai wa'azi mummuna. Aka ce ba mai munin ba, mai kyan za ka yi don ka kira waɗanda ba su fahimce ka ba don su fahimce ka. wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da wanda bai fahimce ka ba, amma jayayya billati hiya ahsan, da kalmar da ta fi kyau. Saboda haka masu ƙaryar addini da kashe mutane da lalata dukiya, waɗannan ba addinin musulunci suke yi ba. Muna fata Allah ya sa su tuba. Jama'ar musulmi, ƙur'ani shi yake gyara aƙida. Mutum ya fahimci cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, babu dodo, babu magero, babu fatalwa, babu dodo, ƙarya ne. Ba abin da yake da tasiri a harkar rayuwa sai ikon Allah. Idan da ƙaryar da ake yi cewa maye zai kashe ka, ko kuma akwai wani malam gobe da nisa, in yi maka tuk sai ka mutu, ƙarya ne. Abokan gaba nawa ne suka kewaye shi ya kasa kashe ko ɗaya. Da an ce akwai wasu malamai a Borno, in kana son aiki yanzu kamar yankan wuka sai ka ɗauko su. Yanzu don Allah, irin sun yanzu suna son Boko Haram a Borno? Ba sa so? To su kashe mana su in za su iya. Kaga wannan ma ya ƙara fidda abin fili. Allah kaɗai ne mai tasiri, ba wani sahiri. wala yuflihu sahiru haythu ata. mai sihiri ba zai nasara ba ta duk inda ya biyo. ƙur'ani shine littafin ibada. Ya ce ga yadda za ka yi tsarki, ga yadda za ka yi alwala, za ka yi sallah, azumi, zakka, hajji, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada yadda ake yin su. khudhu anni manasikakum. Lokacin da ya hajjinsa na ƙarshe, dama shi kaɗai ne hajjin da ya yi, yana faɗa wa sahabbai lokacin da yake aikata aikin, khudhu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajjinku daga wurina ku koya. Ya zo maganan sallah, ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Jama'ar musulmi, ƙur'ani shine littafin gyaran mu'amalar me kowace. Kana da mu'amala a gidanka, tsakaninka da matanka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da 'yan uwanka, tsakaninka da makwabtanka. Makwabta na gida, na ofis, na gona, na
na rumfar kasuwa. ƙur'ani yana nuna mana yadda haƙƙin makwabci yake. wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari lil junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil, har zuwa ƙarshe. Ku bauta Allah shi kadai, kar ku hada shi da kowa, kar ku hada shi da komai. Ta musu Allah sarki, wani rabansa da ɗansa wata guda yau garinsu ɗaya, bai zuwa ya gaida babansa, bai zuwa ya gaida mamansa, ba ruwansa da su. Su kwa sun yi ruwa da shi lokacin da babansa ya auri mamansa, suka zauna, Allah ya ba da ciki, aka yi ta wahala, uwa ta yi ta ɗawainiya, uba yana sayo magani, ana zuwa awu yana biyan kuɗi, ana kaza, har aka haife shi, aka ɗauki nauyinsa, aka sa shi a makaranta, ya gama makaranta, aka sa shi wata makarantar, ya gama, aka sa shi wata, ya gama, da ya kama aiki, ba ruwansa da uwarsa da ubansa. Jama'a, ana samun wannan ko ba a samu? wa bil walidaini ihsana, wajibi ne ku kyautata wa mahaifa. Me kyautata musu? Tsugunna sai ya gaishe su, sai ya musu ruku'u. Ba yi wa kowa ruku'u ko sujada sai Allah. Kyautatawa abinda ba su da shi, in kana da shi kai musu. Abin da ya shafi rayuwa, abinci, magani, tufafi, wurin zama. Kar ka yi magana da za ta bata musu rai, kar ka ɗaga murya lokacin da suke magana. In za ka yi magana da su, ka yi magana wa kullahuma qawlan karima. Allah ce ku faɗa musu, ko ka faɗa musu magana ta mutunci a matsayin su suka haife ka. Ƙur'ani yana nuna mana yadda za mu kyautata mahaifa, yadda za mu mu'amala da 'ya'ya, musa su a makaranta domin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin aljani da jinsin ɗan adam ba face don su bauta min. Wannan duniya wallahi abin da ya kawo mu shine bautar Allah. Ka sa 'ya'yanka a makarantar Allah da za su san Allah, su sai da za su bauta masa, su san manzannin Allah, su koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa makarantar samun duniya kawai ka sa su? Nawa kake biya a makarantar islamiyya? Nawa ake bin ka bashi? Ka yi abin kunya. Wani ya kai ɗansa makaranta mai tsadan gaske, tsada ta ninka ta izala sau 10 a tsada. An zo wayek da neko. Jama'a, wanda ya makaranta mai tsada za a ce tun da shi makarantarsa mai tsada ce, wayek ɗinsa da. Kuma idan aka ci wayek da neko ɗin, idan aka je shiga jami'a, aka ci jam, aka je shiga jami'a, za a ce kai ina waɗanda suka yi makaranta mai tsada, ku zo a shigar da ku a jami'a aji biyu, wanda ku tafi can da Allah aji ɗaiɗai. Ana yi, to kaga idan ka biya komai tsada, to ka sa su a islamiyya. In kana da hali ka sa su a ko'ina, amma ka sa su a islamiyya kuwa ko sai sun girma zo ana taro su kasa karanta fatiha. to ana abin kunya fa, wallahi babban mutum ya kasa karanta fatiha, to albishirinku, wadda ba abu ne mai Allah ya sauke.
ba a ce albishi sai abu mai kyau. Wani ya kasa karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi. Muka je taron jama'a da yawa, aka gama jawabi, idan zai jawabi sai ce Allahumma salli, sai tsaya, ina ɗan tunawa yake me a gaban, sai ce ala kulli shay'in qadir, Allahumma salli ala kulli shay'in qadir. Salatu, ka taɓa jin wannan salatin kai tun da kai? Kuma a wayewa wayayye ne iyaka, a wayen duniya da karatun duniya. To jama'a idan aka je aka samu irin wannan a taro, sunansa abin kunya ko kuma sunansa abin yabo? Allah kiyaye mu. Addinin musulunci, alƙur'ani mai girma, su suke gyara al'umma ta ɓangaren gida, su suke gyara al'umma ta ɓangaren wurin neman riya, mai sana'a, mai kasuwanci, mai aiki, mai noma, mai kiwo, kowanne yana da umarnin da aka yi masa wanda in yayi zai samu lada in ya bi. Akwai hani, in ya hannu zai samu lada, in ya ƙi zai samu zunubi. Addinin musulunci ya ce a mu'amala ta iyalai a gida, kowa ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa. Maza da mata, wasu suna raba 'ya'yan kashi biyu, su ce 'ya'ya mata na mata ne, 'ya'ya maza na namijin ne ubansu. Saboda haka ka tarar da cewa ɓaruwansa da 'ya'yansa mata, bai san kuɗin kitsonsu ba, bai san kuɗin ƙunshinsu ba, bai san kuɗin ɗan kunne ba, bai san kuɗin sarƙar wuya ba, bai san kuɗin slippers ba, bai san zani ba bare ɗan kwali. Saboda haka shi kawai iko ne nasa. Uwa da 'ya'ya mata idan sun girma, uwa ce take komai. Saboda haka lokacin da aurensu ya zo, in ba sa aka yi ba, idan 'yar ta haɗa kai da uwarta, sai sun baka mummunan assignment. Domin kai ikonka na lokacin aure ne, baka damu da 'yar ba, komai za ta karɓa a gun uwarta za ta karɓa. Kaga wannan sunansa lokacin jahiliya. Saura kaɗan wannan mai yin irin haka, saura kaɗan ya kai 'ya'yan daji ya binne 'ya'ya matan. Don haka aka yi a zamanin jahiliya, wanda duk aka haifa masa ɗiya mace, in aka yi sa'a ba a kashe ta ba ko ba a hana cikin ba, to sai in ta girma sai ya kai ta daji, ya tona rami, ya binne ta, ya dawo ya kwanta ya yi barci. Sahabbai da yawa sun yi irin wannan. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya aikata, ya ce abu biyu, in ya tuna ɗayan ya yi dariya, ɗaya ya yi kuka. Na dariyar shi ne ya sassaka gunkinsa ko ya gina gunkinsa da dabino, da ake daka dabino a mai da shi kaman fulawa da aka kwaba,
sai ya gina Allah a ganinsa a lokacin, sai ya kwanta ya sanya Allah nasa a wancan lokaci a ƙarƙashin fulo, ya ce wannan Allah ya kare shi cikin dare, kar komai ya same shi. Idan ya farka ya ji yunwa, sai ya gutsiri hancin Allah nasa sai ya cinye, ya sake gutsire hannu ko kafa, da haka har ya cinye wannan dabino. Amma fada ya ce shi ne Allahnsa zai kare shi, ya ce in na tuna wannan sai dariya, ce kai jahilci ba kyau, kafirci ba kyau. Ɗayan shi ne ɗiyarsa mace, ya kai ta daji, duk wannan kafin musulunci, yana tona rami zai binne ta, ƙasa ta mamaye gemunsa, sai ɗiyar tana kaɗe masa ƙasar daga gemunsa, bata san abin da za a yi da ita ba. Ta gama kaɗe ƙasa, ya gama tona rami, ya binne ta, ya dawo gida ya kwanta ya yi barci. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To don Allah, masu zubar da 'ya'yansu mata ba karatu ba lura da su, suna son 'ya'yan saura kaɗan su kai daji su binne. Yadda aka ɗora maka ɗawainiyar 'ya'yanka maza, haka matan, la'alla matan ma ka fi tausaya musu saboda haka don Allah kowa ya lura da 'ya'yansa, tarbiyyarsu, fitarsu, dawowarsu, ya sa su a makarantar addini, ya sa su a makarantar sana'a, makarantar arabiya da musulunci da boko, duk ya sa su. Kuma wasu 'ya'yan suna da matsala, sai su ce su ba za su sha wuya ba, suna ƙanana za su fara rayuwa da jin daɗi. Mutumin da ya ce zai fara rayuwa da jin daɗi, to sai ya girma zai sha wuya. Subhanahu wata'ala ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, haƙiƙa mun halicci ɗan adam a cikin wahala. Yukabidu mashaqqatal hayati, zai yi gogayya da tsanance-tsanancen rayuwa. Allah ya riga ya rubuta wahala a jikinka. Gara ka sha wahala kana ƙarami kana ƙuruciya, za ka iya. In ba ka sha wuya kana ƙarami ba, ka yi karatu, ka yi sana'a, ka yi noma, ka yi abinda Allah ya kaddara maka za ka yi shi da gaske. Za ka iya ɗaukar wahalar a wannan lokacin. In ba haka ba, sai ka girma, wannan wahalar da Allah ya ce ya halicci mutum a cikinta, sai ka yi ramukonta. Lokacin kuma ka tsufa, lokacin ba za ka iya ba. Gardawa da suna cewa in ka ga mutum yana bara, ya tsufa yana bara, me ake cewa alarma? Sai a ce da bai yi ba, wai an ɗauka cewa barar addini ce. Sai ce in ka ga mutum ya gima ya tsufa yana bara, to da ya almajiranci da bai yi bara ba yanzu. Kaga nan fada suke kawai saboda a fahimci cewa yana da kyau ka wahala kana ƙuruciya. Me ba wahala? Karatun ne ba wahala? Sana'a ce ba wahala? Sai ka zauna ƙarƙashin wani ka koya. To yanzu jama'a, yadda aikin gwamnati wa saura kaɗan, ana ta yaye ɗalibai digiri na ɗaya na biyu na kaza, ba aiki ya ƙare. A ce wato dubbai da ake yayewa a jami'o'i, a ce kowa ya fito sai ya yi aikin gwamnati. Aikin guda nawa ne?
yanzu kuma kowane aiki akwai wasu suna mutuwa suna ritaya. Guda nawa ne? Karuwarmu ya fi mutuwarmu yawa. Shi ya sa ma da Najeriya farkon kidaya miliyan 55 ne, zai zama 60, muka zama 70, aka zama 100, aka zama 120, aka zama 140. Yanzu ana cewa daga kidaya 140 ba a sake yin wata amana ce miliyan 200 ne da wani abu a kiyasi. To raguwa ko karuwa? Ana mutuwa ko ba a mutuwa? Amma haihuwa ta fi mutuwar yawa, shi yasa muke karuwa. To ka koya wa ɗanka sana'a, in Allah ya kawo aikin ba zai hana ya je ya yi ba, amma ya zauna ya ce shi sai ya da AC da kaza da kaza. Kai ba a da ne, yanzu yana da wahala. An ce an kafa kwamiti wurin ɗaukar ma'aikata, za a yi bincike, an sayi appointment miliyan 3. Akwai wanda ya ji? Ba ku ji ba? Appointment mana takardar ɗaukar aiki, application, wanda za a an ce an riga an ɗauka ai, wanda duk ya ba da miliyan 3 to an ɗauke shi. Appointment letter. Ana nan ana bincike a majalisa ta ƙasa, an kafa kwamiti a gano gaskiya ne ko ƙarya. To idan ba maciji ko idan ba rami, me ya kawo rami? Allah ya sauwaƙe. Ƙarancin aikin ne ya jawo ko yawansa? Da duk da shekarun ba yawa ne da su ba, mun dan sani cewa idan mutum kafin ya gama jami'a an kai masa mota, an yi bukarsa, buka in ji gardawa, an kai buka cewa da ka gama ga mota mun ɗauke ka aiki. A da ABU Zariya ce ta nan kawai. To yanzu ko keke na fin aka yi maka, irin ka nawa ne? First class, first class, first class. Wani mutum ya fito da third class, ai shi kam sai ta Allah. Allah kiyaye mu. To Qur'ani shine mai gyara al'amarin rayuwa gaba daya. Ya gyara maka kantinka a kasuwa, ya ce banda magudi, ya ce banda rantsuwar ƙarya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a Kano ma da ƙyar na samu a kaza ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rantsuwa a kasuwanci mai ba da kuɗi ce kuma mai halakarwa ce. Za ta da Allah an karɓa sai ya saya. Haka ne? Za ka ci riba mai yawa ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wannan ribar ba albarka, sai ta halaka. Dan me za mu rika rantsuwa akan ƙarya? An hana ka yi maguɗi ka gaure taki da ƙasa, ko ba taɓa yi ba? A gaure nono da ruwa, a ce duk nono ne. Koko da manja, Allahu akbar. A sa nama a ruwa ya nauyi a kilo. A musulunci, Allah ya ba mu sarkin kasuwar musulunci mai ƙarfin iko, zai kulle kantin mutum, haka ake yi kwana 40. Bayan an warware cutar da mutum ya yi, sarkin kasuwar musulunci ya sa dogaransa su je su kulle kanti kwana 40. Wannan face mugunta ya yi, ya aka ga a rufe a ce ya yi mugunta, duk jama'a su gane cewa mugu ne shi. In sake dawa ya buɗe ma dai wanda ya ga dama ya zo, amma dai mugu ne, an hukunta shi. Wai sauri sauri sauri, riba riba, yanzu yanzu, kudi kudi kudi. Jama'a ina za mu je? Muna cutar 'yan uwanmu. Ka sai da karfe na gyara, wata kusa tsohuwa ta kusa mutuwa, ko kuma yadda suke faɗa a ce local, ka ce original ce, a sa kwana 1-2, abin hawa ya koma kamar da. Jama'a ana yi ko ba a yi?
wasu masu gyaran a lallaba ce in baka lallaba masa ba gobe zai dawo ne, wai in baka lallaba ba in ka gyara da kyau wai za ka daɗe baka samu ba. Ina ruwan Allah, kai ne kyan, kai ne Allah zai ta turo wa mutane, kuma duk wanda ka cuce shi bai sake zuwa ba. Sai ga mutum yana ta juma, an san juma ko, yana ta juma a garejinsa, ya rasa mai kawo gyara. Allah kiyaye mu. To jama'ar musulmi, ƙur'ani shine mai gyara ɗabi'a mu'amala tsakaninka da ɗan uwanka. Ka yi masa kyakkyawan zato, zunnu bil mu'minina khaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunnu bil mu'minina khaira, ku yi wa mu'minai zaton alheri. Karka ce ina zaton gashi bai dawo da wuri ba, ina zaton ya ratsa gidan magajiya, ko kuma ina zaton ya yi aikin kaza mummuna, ka ambaci aiki mummuna ka ce zato kake yi. An ce ka yi masa zaton alheri. Inna ba'adha dhanni ithm, sashen zato zunubi ne. Saboda haka jama'ar musulmi, mu gyara ayyukanmu. Masu aiki da ma'auni na kwano wurin sai da mai, wani gidan mai kowa sai ya zo ya wuce, wani kuma kusa da wurin kullum da layi. Na ce Allah ƙara, na ce me yasa don Allah wannan jama'a ba sa tsayawa? Na ce ai kai ma baka tsaya ba da kaje. Na ce to na ga inda mutane suke ba zan zo, ni ban san dalili ba. Tunda na ga mutane da yawa, na ce to nan akwai alheri. Da na tsaya sai nake tambaya, sai aka ce ai wancan mugu ne gidan, suna tawaye ma'auni. To kaga bai yi wa kansa ba, ga kuma tsakaninsa da Allah. wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Jama'ar musulmi, Qur'ani mun rungume shi hannu biyu, zai gyara mana komai, duk abin da ya kafin zuwan musulunci. Madina ta fi kowane a wannan zamani tauye mudu, saboda haka aya da sura da aka fara wailul lil mudaffifina. Yanzu ittifakan Madina ta fi ko ina cika mudu saboda musulunci. Allah yana saukar da ni'ima. Mudun Madina ake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mudun Madina addu'a. Ina ga masu mudun? Saboda haka ga aikin Qur'ani yana gabato mu kullum, mu taimaka a karanta shi, mu taimaka a haddace shi. Muna musabaka a mataki na ƙasa, tsakiya da mataki na sama don kwadaitar da yara da ƙarfafa musu gwiwa su haddace ƙur'ani, littafin constitution wanda Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Tabbas wannan alqur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanya mafi daidaici, aqwam wa yubashshiru almu'minin, albishir ga mu'minin alladhina ya'maluna as-salihat, waɗanda suke aikata ayyuka na ƙwarai. Me albishir? anna lahum ajran kabira, suna da lada mai girma. Jama'ar musulmi, ranar Lahadi mai zuwa, jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna a mataki na jiha, za mu buɗe karatun alƙur'ani na 'ya'yanmu, jikoki ga wasu. Za a je a yi gasa daga dukkan ƙananan hukumomin jihar Gombe, a fidda zakka da yardar Allah mu tura su mataki. Jama'ar musulmi,
mun gayyaci juna duka ranar lahadi da maraice karfe 4 muna so mu haɗu a kumo akwa local government mu yi wannan gasa da sunan Allah kuma kowa ya yi tunanin daidai ruwa daidai gari kowa ya ga cewa ya taimaka wa wannan gasa ko dai ya ba wa kwamiti gudunmawarsa. 'yan kwamitin kuma ga sunan irin su honorable adamu yakubu shi sakataren kudi malam abubakar hassan birman shiga da jarman fantami alhaji sa'idu suleiman mai kusa ga sunan da 'yan kwamitin. ko kuma mutum ya ce zan bewa katuguri kaza wanda ya yi na kaza ya kawo a basu mu karfafa musu fata. Allah taimake mu, Allah ya zaunar da wannan jiha lafiya, Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, Allah ya ɗaga musulmi da musulunci waɗanda ba su fahimci wannan addini na musulunci ba Allah ya fahimtar da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.